صلوا على النبي المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم. سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين حمد التائبين الشاكرين حمدا يليق بجلاله وكماله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له. خلق المخلوقات قدر قوتها وأدالها قوله كن اصطفى لهم الدين الحق هدى بنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولي العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسهم بقوله ألست بربكم قالوا بلى فشهدوا على أنه ربهم. أسلم على خير الخلق محمد بن عبد الله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته على طهارة الأبرار خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. والذي أنزل عليك الكتاب من آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهة أما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله ما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولي الألباب. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron kamar kullum barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka a inda za mu ci gaba da gudanar da karatun tafsirin alkur'ani mai girma na Ramadan. Idan muku manta ba a baya jiya mun yi magana akan zalikal kitabu muke bayani akan ita wannan zalikal kitabu muka faɗa da larabci ga abin da muka sani amma kuma ma'anar ne ga abin da ake nufi da shi duka bayan mun yi magana akan haka muka magana akan la raiba fihi muka magana akan ta ga bayananta muka magana akan hudan ga yanayin da sabanin da malamai suka yi na ƙarshe muka yi bayani akan haka kuma duk ajiya muka bayani akan lilmuttaqin su maɗin muka faɗa baitocin da wani mawaƙi ya faɗa akan ita wannan lilmuttaqin muka zo muka bayani akan ta duk ajiya muka bayani akan haka to mutu akan ita wannan muttaqin masu tsoron Allah na hakika an sumu al-alama bismillah. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أولئك الله سبحانه وتعالى يتي lallai su wa'annan mutanen wanda Allah faɗa cewa sun yi imani da kai baya ga kuma suka tsaye da sallah yadda muka umarce kuma bayan haka suka ciyar daga arzikin da muka azurta sannan bayan haka suka yi imani da kai ya Rasulullah da abin da muka saukar maka kuma bayan haka suka zo suka yi imani da littafin da ba su aka saukar ma ba littattafan da aka saukar ma
littattafan da aka sauka kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi imani da wannan littattafan. Su wa'annan mu'minan gwamnati su wa'annan mu'minan amma wafil da yanar tanda kyawa sun tabbatar da mutane da Allah su wa'annan mutanen to alhudan suna sama shirya ne mai rabbi da ubangiji duk wanda Allah ya yi shi Allah ya gama shi komai. Idan shi ɗan je ka irin mai gudun nan ya fi ka gudu yana ganin duk kai kana abu banza ne. In aka daga gudu zai bari kai ka fara ga cikin wani wuce shi kana da gudu yana maka tashi ta hukun kai sai ka gawa mutum a gabanka kan sai aka yi fara za ka yi ta mishi dariya alƙalƙal kuma sai ka ga mutum a gabanka ya fi ka gudu shi ma shi dan sai ya yi shiri kai ta zuwa zai yi kai a gabatar aikinka ko kuma kana gedi dama lokacin yana zuwa kana kan shirya ta ubangiji ba zai iya yana zuwa kai da kafe kir yana ta baya da baya ba zai iya da kai ba kamar ya ga wuta ne a jikinka sai da baya zai ji ya gudun wani idan aka ka je a wato yana zuwa jikinka ba zai iya wato ka gani Allah na shi yanka shi kenan ba ku ba to su wa'annan mutaƙinan su suna kan shirya ta ubangijinsu shi dan su ba zai taɓa iya halakar da su ba shi dan ba zai taɓa iya halakar da su ba duk tayin zai musu domin ya halakar da su to su mutaƙin wallahi shi dan ba zai iya halakar da su ba ba wani mutaƙinan da wai ga shi dan ya halakar da shi ne shi mutaƙina ina kan shirya ne na ubangiji wala to Allah ya ƙauta wai da aika su da wa'annan mutanen da Allah dai ya littafo su da Allah dai ya lissafo su dai cewa su ne suka yi imani da abubuwan ɓoye kuma suka tsaye da sallah kuma suka ciyar da abin da muka azurta su kuma suka yi imani da abin da muka sauka mata kuma suka yi imani da abin da muka sauka mata sauran annabawa sun imani da wannan abubuwan kuma suka tabbatar alƙiyama za su kuma su suna gani ne na ubangijin su halatta wulaka su da wannan mutanen kuma muflihun su ne masu samun babban rabo da ne da gidan aljanna wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai saka musu da gidan aljanna su sha walwalar su yi abin da suka ga dama in wannan suke so su yi shi in wannan ba su so su bai shi ayan aljanna za su su sun kafin ma a shiga su zaɓi suke ji kuma su ba wanda zai kula ma da su ba wanda zai kula ta hanyar shi wanda yake a kan alama ba zai kalle su Allah nan duk kafin ya wasu abun ko mai ba a kana ta kankani ba kamar san ana wasu ba kai kana tunanin ina za ka je ina ne za ka kana tunanin yaya ranka yake rashin da ranka yake kana kawai tunanin wannan abu kake daga da su kuma suna can suna cin daɗin su fa ana wahala ne ana wahala su kuma suna ta cin daɗi suna ta cin daɗi tun kafin ma su zo asalin babban gaban na gidan aljanna to kafin ma a daina su sun ma fara cin gaban to su ne babban gaban da za su samu mu ayoyin da yake nuna cewa za su samu babban gaban shi ne cewa innal ladzina amanu wa amilus salati lahum jannatin na'im khalidina fiha yawan suka yi mani kuma suka aiki na gari suna da aljanna suna madawama a cikin tawa guda kada dai ma ya kaga musu za su dawo ne a cikin ta su yi mani suka yi mani da Allah kuma suka aiki na gari na akwai ayoyi yawa ta gaba kan su wa'annan mutaƙi ne wanda suke samun babban rau a lahira akwai ayoyi yawa da suka kan su wa'annan masu samun babban rau da kuma Imam Qurtubi ya faɗa a cikin tafsirinsa cewa asalin mutaƙina to suwa ne na asalin mutaƙina to Imam Qurtubi ya ce su ne masu karanta magana amma su 'yan majalisa shegu 'yan iska ka ta magana akan ziyara dukkan abun hauka ne kai bukatka da tsoron Allah magana kan wani kai kakka gani a wani hankali wasa
Barcelona na ko a sako sun aikata ai Barcelona na shi ta kwallon ka tun a America ha so ta mai da shi ka ba kai takon ka wallahi kai ka zagi kana abun banza to baka san mutaki na ba kuma kace ai wannan mun na ka suka ta ga ana mata aure wanda ta faɗa wa autana da kai na ai ita din nan ana bukace kana sa abun banza to baka san mutaki ba to tsoron allo asali ba mutaki ne wani kai yace mutaki na su ne masu karin tangana shi da in abin ya kamata cewa dole ne za su faɗa shi ne sai su faɗe ka amma abu mai amfani ba za su faɗe shi ba sai da abu mai kyau shi ne za su faɗa irin su Ibrahim bin Adhawa kuma shi wannan Ibrahim bin Adhawa ya kasance yana karanta magana ba su fito kala wallahi kaza a yana shi waki kai ya asali ma duk abin da zai faɗa shi yana huta ya so da tafi ne in zai abu zai fallo nan ga kansa ne shi ko alƙalami duk abin da zai faɗa sai ya huta ya sa ya sa ne in zai ce yanzu zo nan sai sa zo nan sai ce kai zo nan ya ga ya huta ya ce an kawo mana abinci sai ya huta an kawo mana abinci an kawo mana abinci in ka ce sai ce sai huta ko min da sai ce akwai min da duk abin da zai kai huta ne nan ce ka zo ni wa kai abin ka zo ni wa ne za mu mare ɗan daɗi na sai da kai ba ke ba shi ni ɗan yi wani alaman abu na sa tun safa har yamma don gashi fiɗan shi ya ka zai ya kwanta sai ka fata ka jan buɗe in ya ga abu mai kyau sai ya daga Allah in ya ga wani kyau Allah ƙarfin haka ya kan ce na shi wannan Ibrahim bin Adham kullum haka yake duk abin da yi sai ya rubuta in yi sako yi godiya ko mance in yi abu mai kyau ya godiya ga Allah in ya saba an gafin ubangiji haka shi wannan Ibrahim bin Adham ya kan ce nan kuma ma wata rana an samu wata jarumar mace a ta wannan jarumar macen ta kasance ta alƙoƙarin ba za ta taɓa yin magana wasu da alƙoƙari da kyau ya ta yi magana in kan ma ya zaba wata yi maganar sa'o kai sai dai ta yi alƙoƙari da kyau a kan wannan jarumar macen ana cikin haka ba wanda suka sani sai ƴaƴayenta da kuma 'yan dangin nata 'yan dangin gida su kaɗai suka san tana magana da alƙur'ani da kuma ta za ta je ɗakin Allah su da yin hajjin nan na ɗakin Allah bai mata ta ɓace ta su kuma yan maka sun san ta alƙur'ani za ta yi magana da alƙur'ani ne su ƙila za su ta tana maimaita karatun da aka mata nan kuma tana kai yi ne don ta haddace Allahu tun kawai abin za su tunani ke da su wani abin da take alƙawari domin shi ba da ayan gargaɗi suka zai ke danginta to kuma su su zo ba ita kaɗai ta zo kashi ta ɓace me zai faru tana ta cewa man yi hadin lahu fala mudillala wa man yi dilil fala hadila man yi hadin lahu fala mudillala wa man yi dilil fala hadila man yi hadin lahu fala mudillala wa man yi dilil fala hadila man yi hadin lahu fala mudillala wa man yi dilil fala hadila man yari lau fala mujaddala wa man yudlil fala alila kai to yawa ba an da kuma ta alƙawarin da roƙan za ta yi magana da zaki sai wani ana kiran shi da Abdullahi Wasidi da shi wannan Abdullahi bin Wasidi din wanda Abdullahi Wasidi sai tana ta cewa da yaji tana ta cewa man yahdillahu fala mudillala wa man yudlil fala hadiya sai tunani ko ya taɓa ce ne wannan matan da shi malami ne idan ko ya taɓa ce ne ta dai an waɗa ya tunani to wannan ɗin ta taɓa ce ya zo gujinta sai ya tambaye ta shin kyau a wani gari sai ya ce mishi subhanallazi asra bi abdihi laylan من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله من آياتنا. دي wannan Kudusin sai ga ta iya tana cikin Masjid al-Aqsa ne.
bayan daura mishi daga sai tambaye ta sai ce mata shin wani mai kawo kinan gudun ne sai ta ce mishi walillahi ala nasi hajjil baiti man istata ilayhi sabila ne duk wannan hajjin kai sai tsako ta wannan hajjin yi tafsiri yayi tazkiri ta wakila hajjin ɗakin Allah ne ya yanta sai ce mata shin kina da miji ya ce mishi wala ta ƙafu ma laisa laka bihi ilimi yanzu ta wannan ba dole bane ya sani bai gana wanda take nufi ko shi gudu a cikin shi kare tambaya abin da bai shafe shi ba sai ce mata baya ga sai ce mata shin kina da wai ko kan in ce sai ce mata shin in saki a hanyar da za su je masjidil qudus din nan ya ce mishi a amma ta fi alumin harin ya alamu hula ta dafa wannan hairi din sai ƙara ta ciki ya tunani kai nan ai alkhairi kenan kuma za ta yi na nufin to in alkhairi ne za ta hau za ta hau wannan dokin da zai kai ta sai ta ga yana ta kallon shi kuma yana ta kallon ta wani zai ka dabo ne sai ta ce mishi wa kallin mu'mini ne gudu min absarihim wa yaqudu fujahum sai gane gudu din nan ta absarim su dinga dantsi da idanunsu su kya farjin su kallon matan ba nasu kan ya rufe idanun shi ya daina kallon ta da tawo suna cikin tafiya ya ce mata sai ya ce mata shin menene sunan coyi sai ya ce mata wazukun filkita magyam da yanzu wannan magyam din ya gane cewa sunan ta magyam ita ce wannan jaruman wacan nan ta magyam a cikin tafiya ta yi nisa an zuwa sai ta mata cin kina da ƴaƴa sai ce mishi o sabi ha ibrahim bani ne suna ƴaƴan nan naki sai ce mishi wa kallan wallahu musa ta kalima ce mishi wa ta kallan lahu ibrahim khalila ya dawudi inna ja'alnaka khalifatan fil ardh ne to inna abubuwan ƙwararku ya ganta ile tana da ƴaƴa uku ne saboda cewa wakallama Allah Musa ya tunanin ta Musa ta ile tana da ɗan Musa kuma cewa wadda ka zalla Ibrahima kabila da ya ji Ibrahima ne rantuwa ile tana da ɗan Ibrahima ne kuma ta ce ya dawo da inna da Allah khalifatal fil ardi sai rantuwa ya dawo da ta faɗa ya tana da ne Dawud wannan mutum auto kan je tana yi komai na ta da karatun alƙur'an da kan je take yi shi zaki ci wani abu ita Maryam sai ta ji mata sai ta ce mishi inni ne dan su ni rahmani sauman ne ji wannan sauman din to ya ganta ile tana azumi ne ganta tana azumi ne za ta ce ni ne dan su ni rahmani sauman sai ya fahimci cewa sauman nan da faɗawa ta faɗa ya fahimci cewa to ile tana azumi ne ya ce ba zai shi wani abu sai ta washe amsa da ayan nan da muka faɗi daga hannu sauman tana azumi ne ya ci da aka ci da ni ma ya ci da ni ma har aka wannan ayan nata yin yesu suka ci aiki ayanta ne shi ya kuka yaka a wajen wajen kun yi wata suka faɗa miji an yi wannan kwana uku da ɓacewanta kuma ta alƙun ba ya ce magana mada sai dai da alƙur'ani da girma sun duba ba su ganta har yau duba ma suke yi a kan su ganta sai wannan shi abdullahi wasi ɗi sai ya miƙa musu mahaifiyarsu rawana sai a da abdullahi ne ya tafi gane sai ya dawo ya tambaya na 'ya'yan nasu nata shin ya Maryam tana ganin labe matsayani sai ce ba zai gidan da gaishe ta suka kada suka hasse da aka yi gidan aka ji wannan gidan zai ce Maryam ya cikin ya ce mishi a ranar da ta ja wannan aya na ƙarke za ta kautar wata milha to a ranar ba a daɗe ba taus to wanda Maryam ɗin kuma shi ma Adam yawan kokinta cewa ya ganta a lahira sai tambaye ta ce
kuma yanzu a matsayi ciki a lahira sai wannan murgin ɗin ta ce mishi innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir sai ya ƙara shi ma tunani dai a mawakin ba yake ya yi tunanin cewa to ina fi jannatin da ta faɗo wannan jannatin sai tunanin cewa to ila tana gidan aljanna kuma ke ne ta wannan mata tana magana da alƙur'ani a ƙarshen rayuwarta gashi inda ta zama ƙarshen rayuwarta tana cikin aljanna a nan za mu dakata da fatan Allah ka ƙara mana fahimta da ganewa Allah gana mana kaifin ƙalƙalwa don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ka ba mu lafiya Allah ka zo da ƙasar mu lafiya sannan Allah na roƙe ka ko kuma yanzu mun roƙe ka don girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ka shiri shugabannin kuma gwamnoni tun Allah ka sa su riƙe mulkin nan yadda aka umarce su da shi ka su yi wulaƙanci mutane su cutar da mutane ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallu ala nabiyyi muhammad karim sallallahu اللهم نسألك الجنة وأقرب إليها من قبل عملك ونعوذ بك من النار وأقرب إليها من قبل عملك اللهم نسألك كل خير وسألك من سيدنا محمد ونعوذ بك من كل شر استعاذك من سيدنا محمد اللهم افتح علينا أبواب فضلك وخزائن رحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين رب زدنا علما وهلما وعقلا وفهما على قراءة كتابك الكريم وكلامك الكريم بيتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.